ka so magin na ya bar da kamiyan nan da maza ka fita da gudu Allah yawa ya kwanan gwada ma za ka ji yawa ka sau da Allah a yau ma kai duniyan ga layar duniyan ga ba ku ba kuɗi tare da yawa ɗan ya shi abu layar mata Dan baba, ya daga gida? Dan baba, me aka aike ka siyowa? Shi ne aka aike ka da ka guda, kuma ɗan tutun na nan na aiki. To, kawo kuɗin naka dan baba, in yi kuma gida sai ka hawa babu zan aiko maka da kuɗin nan. Yau wa dan baba, ai aje gida ka zan siyo magi in zo da shi. Aje gida dan baba. Aka aike shi da shiga guda bai cikin wani na aiki Allah wallahi ai ka ga gida ko dan baba ka guda a wannan tayin gashi ba dan gobe yayi yawa wato shi wancan aikin shi idan an aiki ya kwace musu kudin zai ci uban shi zai ci uban shi yanzu. Allah sarki, ni da ba na samu da ka guda ba. Ka ga kuma yi ce bane muna sha kuɗin 150 a 50 sai gobe. Allah wallahi. Sako wansa. Wansa. Wallahi abin da yasa wallahi ka tuni ne ba ne wallahi How do we have this? Man! wallahi.